Ba, na zo yi maka da rigadin. Yaron ka yi fita daga hanyar nan. Yi fita daga hanyar nan. Ni abin da ya sa ina ji tsoron zuciya na. Saboda ban so wani abu ya kawo sabani a tsakanin da Hausa. A ce ni na zo cikin Hausa na yi rain. Kai, dan talade ka ciki. Ko ba ka ba? Magana yaron ka na yi Hausa. Yanzu dai abin da zan baka hakuri zan baka. Tau. Yawwa. Yi hakuri. Saboda mu ka zama mana annoba a garin nan. Allah baka hakuri. Ba magana annoba ne ba. Kar yaro je yi taba ni man taba shi a ce ban kyauta ba. Ko ba ka ba? Shi ne yasa na ga maka. Kuma a dan ba ji ba to Allah mutum za rena kan. Amma ji. To shi cina. Na ga maka. Ha? Kai wai dan gwari na tsoron ka ake ji ne? Ka haɗiye mutane daga ka kawo ka yaji sai daga ka samu ka lalata wannan. To dan dai ina son zauna lafiya ne ba za ka bada ne matsiya wallahi. Kai. Yanzu wani an bambare dan kai na kan. Kai. Kin ga wannan yaron? Wallahi a rinka ja masa kunne. Kaga a wannan garma da kake. Kaga ka kiyaye kayan dan gwari. Wallahi ka kiyaye kayan dan gwari. Gida kullun ni ma fadan da nake mishi kenan ina ja mishi kunni. Amma baya ji. Gobar ta zace ai ta Allah ce. Gobar ta zace ai ta Allah ce ni ba za a ja ci ba. Ina da gaya maka kiyaye kayan dan gwari wallahi tallahi tsibibi ne. Yafi. Wannan to ba ga gonan baban ka ba ka je ka yi ba. Ta tabbatar ka dinga taba masa kaya. Haka bauri take yi. Ita da zakin tsiya. To ka ga zaki. Wato ta baban kan ne take da bauri? Alan bauri ne kuma. Shi yasa kullum mai gida baka gidan nan ko kana nan addu'a nake yi mishi fada nake yi mishi kullun cikin ja mishi kunne nake amma ba kin an ce jan kunne fa ba ja mutum ake ba fada ake ma. Uwar ta ka za zo na. Allah. Zo aje masa raka. Me gida ka dale shi kai mishi addu'a kawai ka hedi. In kunne na tsike wa ruwa. Ka dale shi yaro. To ai mai gida addu'a ya fi ko addu'a za a dinga yi masa ai mai gida ka dale shi a ci gaba da yi mishi addu'a. Me haka? Me haka? Zagin baban kan kake yi? Zagi na kake? Dai ka san ba karatu da ke ba ko? A ba karatu kake ba za. Gida irin wannan bayan ake dutse ko? Saboda tsabar neman bala'i da masifa? Tsinanniyar mata mara mutunci kina watsa shara to wallahi idan kina ji da masifa na fi ki bala'i don ubanki mara mutunci ne ma na sana har don ubanki kai ki bala'i iya sai ki ubanki mara mutunci ha ga mana masifa kwando muna da ita kwando ha mutane banda yin bala'i ba abin da kuka sani wannan neman bala'i da bakin ciki. Salamu alaikum. Wa alaikum salamu. Mara mutunci. Ko aka yi za a nuna masa geranci. Ke ko ki san da kika watsa sharan nan? Idan kina watsa, ina na watsa. Akai na fa kika watsa mu sharan nan fa. An watsa akan na. Ni ke dunguri. Ke dun fasa ke dun wani shasha. Inda kike. Kina gidan bola ne? Nan gidan bola ne? Wallahi in kika yi min wasa yanzu zan dauke ki dan fara ki kasa. Isa da ma in dai magana ce ta kayan ado. Ya ba gane ba. Amaya. Na ce ban gan ɗaya ki min bayani waye ita baki. Ba ma ta nan gwaran nan bane kawai ban sani ba. Na je zubar da shara na zuba gidan da ban sani ba ta zo gidan da ta kare min rashin mutunci. A tana dunguri na. Matan ɗan gwari ce ta zo ta zage ki ta zagon rigima. Ta taɓo ki ta taɓo bala'i. Ta zo ta tsallako ta zo ta zage ki ta zago masifa. To ki kwantar da hankalinki. Dan girman Allah ki daina kuka. Ki kwantar da hankalinki wannan bai kamata ki tashi hankalinki ba. Idan aka taɓo ki kamar an taɓo kai wallahi da a taɓo ki ƙwara taɓo ni. Ni fa da a zage ki ƙwara rushe gidanmu. Da a tauye rayuwar ki ƙwara yanke gonar mu gaba ɗaya hukuma ta datse gonar mu daina noma. Ki yi haƙuri bari in zaga. Rike nan. Ko da za a ji tsaye haka ban dawo ba to ki bi mu kotu. A same ni a kotu. Babu wani magirbi haka a ɗaki ko kwadai
sai Allah ya komo da ni. Zan wuce. Shi kenan. Saboda abin da isa na ɗauki wannan. Kin ga dan za a yi kabari sai da tebur. Idan an haka in dai za ku kwashi ƙasa sai da tebur. Abin da yasa na ɗau migirbi saboda haƙan kabari sai an nemi migirbi. Idan guri da tauri sai an nemi buda saboda sarawa. Idan an ga ɗaya ban dawo ba a same na kotu. Ki same ma kotu. Idan ba da ka kotu ba ki ganni ba ki neme na gidan yari. A ce wai ka zo saboda zama ga gida ba dangi iya ba na baba. Barka dai. Ya gajiya. Barka dai lafiya lau. Ya iyali. Lafiya ga lau. Gari da lafiya. Ya ba lafiya yanzu ma gurin ka zan je. Abin da yasa zan je gurin ka. Idan akwai kuɗi a gurin ka da Allah karanta min kaman 7,000 saboda zan bar wa mai ɗaki na. Ba zan tsaya ba sai na je kotu daga kotu ka biyo ni da shaidu kamar mutum 7. Ba na neman zaman lafiya an taɓo ni an taɓo rigima. Me kuma ya kawo wani? A ce wai saboda ni ba ni da hankali mata ɗan gwari ta zo ta zunguri matata. A ebo shara a zubo min gida a da na hana ni kuka. Yanzu kan ɗan gwarin ne zan baka 7,000. A kan ɗan gwari ne ba za a kotu. Za ka wuce gidan zan wuce gidan yari daga kotu za mu wuce gidan yari. Allah ina zuwa daushe. Da Allah ina zuwa. To shikenan. Ko daushe ana fadakar da mu. Haka ne. Dan gwari karuwa ne a gare mu ni da kai. Haka ne. Da jama'a gaba daya. Itace muke saya. Wannan mutumi dole mu bi shi a hankali. Balle dan gwari ba zai shiga gonan ka ba sai ka shiga nashi. To ba zan bi shi a hankali. Ba ƙarya ne. Ba zan fahimta. Za ka goya masa ba. An goyi bayan shi. To Allah ya tsine maka baka goya masa. An goyi bayan shi. Na gaya maka. Na ce an goyi bayan shi. Ni kai haka. Ka san Allah gudura. Ka san Allah. Akan dan gwari sai an kisan kai. Akan dan gwari. Akan dan gwari. To shikenan. Raba daidai kuke yi. Kai ka zama mutum. Ni kai haka. Amma an bije ka. Abin da zaka yi ka da yanzu akan dan gwari. Ka dade. Ka dade. Wallahi sai an zo kotu da kai. Aje. Idan ba sai an zo kotu da kai ba dan mallafar uba nake. Aje kotu. Wallahi sai na yanko san mati. Kai taushe ya nan ne ya nan da kan nan gwari. Ba za ya nan ba. Akwai hukuma. Kuma wallahi sai ne maganin ka. Kai sai na yanko san matin mutum 3 da dan gwari da matarsa da gundura. Da matana. Ni za ka tara kai rigima. Ka da matana. Allah tsine mu wanda bai kai san matina ba. Kar ka tsine mun. Kar ka tsine mun. An tsine maka. To shikenan. Ya na gani tushiyanka ya lalace. Zuciya na lalace ka zo kai makotaka da gayyar banza gayyana ayya gayyar masifa gayyar jaraba. Suwe. Daushe mana. Me ya faru? Munafukar matar na tasa. Matan shi. Matan shi ta mai wannan bola wai matar sai ta shara sai ta watso shara nan. Yi sharan gidan ka yi wasa gidan nan. To da ka ji rashin kunya ma. Ka mare ta. Zuwa ce ta zagayo ma ta shirin na bashin wai ta raina. Har gida. Har gida. Ni. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na ci mata mutunci ne kasa da ita. Ka ji murya shi na mani salama. Ubansa zaka ci kawai. Ina Idan ka dawo baka mai duka ba sai ranka na ci. Mata. Dembe ba shi ni ba ka bari ni duka wanda ya taba ka nan. Allah za gani yanda zuciya na nan lalace. Kana so. No, dama inda harkar burkutu ne kai ne gaba. Idan baka yi kasa da shi ba, wallahi sai ka sake ni. Banka. Ba dama mutum yanzu gida ya zo na. Don na yi jaran aleho matam. Ne maka. Dan iska. A dai maka na. Doshe. Wa. Ni na kama da ayyuki. An daɗe maka. Ni. Ka san Allah. Ka je ka hannu ka yasa guda 5. An dace ka. Ka buga min na An buga maka. Ka kara je ka sama ka buga min na. An daɗe buga maka. Ka buga biyu ya isa. Ko in ƙara maka. Ya. Ba ka yi biyu ba. An yi biyu. Ba ni mari da kai mini ya sa na ji haushi ba. Kai ne na tosiya maka Allah. Na ji tosiyin ka. Ya banza kake yi. Yanda ka doka hannu da ka bani mari ayi. Ka kana diga ka bani mari ayi do. Na yi maka tosiyin kan ka Allah. Ba kai ne na kuka ba na ji tosiyin ka na Allah. Tausayi na kake. Na ji tosiyin ka. To bari ne maka na 3 ka san ni ba abin tausayi bane. Kuma ka san ni ba abin. Sai na nuna maka. Za ka san ni ba abin mari guda 3 ne ba. Za ka san ni ba abin mari guda 3 ne ba. Doshe. Za ka san ni gwari ba banza ni ba. Ni ne zaka yi mamari guda 3 ka tafi jira ka yi zarci lafiya. Kunna dai daya ba hayyaci na nake ba. Allah ya so ce ka lafiya. Ya? Ka je gida. Kaga.
ina yi mata na jaran alaihu za yi mama. A'a ba maganar alaihu. Mala za yi min miyan toshe dala ka ta hijira. Da Allah Ni ne zai kai mama ruku ka ta jiran kalaya. Ya rasa na wada ba gajiya ba fa daga ni sai kai a gurin nan. Zai ka gaji. Za mu daidaita dan gida. Allah sai duniya ya Adem ba sai duniya ya ganka ba mutu a kusa. To. Ka je gida. Kaga. Kamin ka je ka sa a sa maka ruwan zafi hannun ka. Wayo. Ta tukuna dan gwari. Kaga ba abun kunya bane. Ba fa ni je gida na ka zo ko birjira ka yi assalamu alaikum. Da farko na ji na ce ko ba nan ba. Salamu alaikum dan gwari nan. Na ce alaikum salam na fito ka kwashe da mari. Kaga abu kamar wa. Ban gane wai ba kuma ka kara min mari. Kaga. Ina son gane kai wai na ce na ji to sin ka kara min mari. Dan gwari. Tsakaninmu da kai ba za a ji kanmu ba. Da girman iyayenka. Dan kakar ka gwali da gwali. Dan jatumar ka gwali da gwali. Dan jatumar ka gwali da gwali. Dan kakar ka gwali da gwali. Dan gwali. Dan gwali. Allah ya tsine wa matata albarka. Matata Allah ya tsine mata albarka. Allah ya haɗa ta da ƙyanda mai goyo. Haka kurin ba san rigiman nan ba. Ina zuwa gida matata ta gaya min ta tuce ni. Ashe za a karere ni. Ashe za a karere ni. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ranka dade. Wa alaikum salam. Ane. Barka dai. Barka dai ranka dai. Barka dai lafiya lau. Ba na ranka man daushe. Hannuna baya aiki. Tun da na taho ban gaisa ba kwana uku. Hatsari daushe. Hannuna a dirkice yake. Hatsari? Ya tsinke wa hannuna. Yanzu tsakiya lakan nan gaba ɗaya tana na kwakwar zauri na dan ta zazzage. Jijiyoyin hannuna gaba ɗaya tsinke suke ranka ya daɗe. Lakar ta zazzage. Jijiyoyin aka rigimar. Dan gwari. Gidansa ka je To shi ne dan gwari mata dan gwari ta ebi shara kwando bakwai. Ta zazzago kofa ɗakin matata. Mai ɗaki na zaune. Kaga an tuce ka dole kai magana. Haka ne. Tunda makwabci na ne. Daga mai ɗaki na tai magana ranka ya daɗe cibi zama ƙari. Dan gwari izo suka ɗau madoki suka rinka ɗilkar matata. Na shigo kana gani. A shigowa ta kenan. To shine irin kai kariyan nan irin kaɗiyan nan ta jarumai. Ina kaiwa sai na ji tsakiyar hannu na yi ƙara. Iya zunubin musabihar da ban yi ba ta kwana ku ta ishe shi. Ya haka da shi magani. Ya? Da haka da shi Na daga faɗo a ƙar dai. Ina daga inda ka san dafa dankali haka zai tsinke faɗo ƙar. Shi yasa ba na. Ko dan motsa shi haka. Ran kai daɗe ba zan iya ba. Yanda ka san buhun siminti ba hannun dan ashaka. Haka nake jin nauyinsa. Ina daushe. Ran kai daɗe. Abin da nake so da kai. To. Ita fitina dama. Ko da hannuna zai riɓe ba zan haƙura ba. To yanzu kai za ka yi wa kanka hukunci ko? A'a wai misali kenan. Na ce kai za ka yi wa kanka hukunci in barka kai da dan gwari. A'a ran kai daɗe. Na ce in barka kai da dan gwari. A'a ran kai daɗe. Ka bani kuma ai ba. To abin da nake so da kai. Ita daman kaga fitina. Haka ne. Allah ya la'anci. Ubangiji ya la'anci mai taso. Haka ne. To zan kirawo dan gwari. Wai. Sanni ran kai daɗe. A'a na sani ko ni ne da ke ka. A'a in da motsa ne sai na daɗe. Shine nace bari in bari ka gama kugin. Ko ko in kai zaka wa kanka hukunci sai ka kanka hukunci. Ba zan iya komai ba. To in ka ganshi ka fara ruwanka da shi kar ka sarke masa magana. To zan sa a kira min dan gwari ga ka gashi. Shi makoci. Ko a lahira ma akwai shaida tsakanin makoci da makoci. Akwai shaida. Ai zaman lafiya yake nema tsakanin makoci da makoci. Ko da dai za a yi iya. Kan a nemo mai du'a'i. Zai shi din ma ai zan bincike shi in wani abu ne. Ai san ba sa rin tsatsuba irin nasu. Ka yi haƙuri. Ba komai zan neme ka. To shi kenan. Sai an jima. Madalla. Na gode. Kuma kai kokari ka sanar da Aminu Miro. A kokari a sanar da shi. Saboda dai zai iya halinsa. San Allah ka dan gwari bar garin da sai kai kamar mutum 47. Kai daushe ya kake irin wannan magana. To shi kenan. Ya kake irin wannan magana. A'a wai ka san ayi magana da hankali. Ba hayyaci na nake. Ni ba nace ka bar maganan nan ko? Nace zan kirawo shi in ta kama kai ma in kirawo ka zan kirawo ka. Abin da yasa na maka sallama saboda ga muku a dan ba ku ji ba ku ji na yi jirgaji farko ba ji ba a dan yaron ka ya kara zuwa jida yayi min rashin kuya ya min birna Allah ji ci za ga mishi ji ci za ga mishi Allah a dan ya zo a ga mishi a'a to ka so ciki